Inna lillahi labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu an kuma sace ɗaliban makarantar sakandare da ke jihar Zamfara sama da mutane 300. Mai saurare gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan da Allah ku dangula mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Kamar yadda BBC ta rawaito, an kuma sace ɗalibai sama da 300 a makarantar kwana da ke jihar Zamfara, wato a garin Jangebe. Kamar yadda za mu samu ku bidiyo ku kalla yadda rahoton ke gabata. Da farko dai masu saurare babu shakka wannan makaranta babban makaranta ce da ke jihar Zamfara, wato a Jangebe, inda wannan 'yan bindiga suka shigo inda suka tashi mai gadin, inda shi ma suka saka harbi, inda ɗaliban suka ringa tashin su suna ce masu lokacin sallah yayi, inda ɗalibai matan da sun tashi sai dai su ga bindigogi a kan sunan suka fara kuka, inda rahoto ya gabata cewar sun saki harbi sosai a wannan guri. Ga dai bidiyo ku ji yanda rahoton yake gabata. Ta 'yan mata da ke garin Jangebe ne da talatainin dare, inda suka bude wuta suka raunata mai gadi, sannan kuma suka danna cikin ɗakunan kwanan ɗalibai suka kwashe ɗaliban da dama. Sun shigo sama da ɗari sun ka shigo, da suka shigo sai suka tafi su kewaye makaranta, suka kewaye sannan suka ballake ɗin makaranta. Suna shiga mai gadi ya taso suka fara halin shi, kawai sai suka fara shiga hostel na 'yan mata. Suna shiga sai sun ka ce ma 'yan matan ku tashi sallah za a yi. Yan matan na tashi kawai sai sun hazon su da jini don jikin ku sai suka rufe hostel na mata, suna tara suna hirkewa. Yan matan na kuka suka ce kawai sai suka tattara suka yi da su suke daji da sai suka buɗe wuta gaba ɗaya, suna tsaya da yan matan sai suka buɗe wuta. Rundunar 'yan sanda dai ta tabbatar da cewa ɗalibai 317 aka sace, kuma jami'an tsaro na kokarin ceto su. Kuma wannan al'amari ya ƙara fito da matsalar taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta musamman a arewacin Najeriya fili. Kawo yanzu babu wanda ya ɗau alhakin sace yaran, to amma ana ganin galibi waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa 'yan bindiga ne da ke sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma wasu daga cikin waɗanda suka shaida lamarin na makarantar da ke garin Jangebe sun bayyana cewa sun ma ji waɗannan 'yan bindiga lokacin da suke kwashe ɗaliban suna batun cewa lallai za su samu kuɗi, suna murnar cewa sun kwashe ɗaliban kuma za su satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kawo yanzu dai babu tabbacin inda aka kai waɗannan ɗalibai, amma dai mutane da dama daga garin suna bayyana cewa sun nufi hanyar wani daji ne da waɗannan ɗalibai, yayin da hukumomin tsaro ke cewa suna ci gaba da ƙoƙari domin ceto waɗannan mutane da aka sace. Tuni dai hukumar kula da ƙananan yara ko asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da wannan al'amari, inda ya bayyana cewa ransa ya ɓaci kuma ya ji baƙin ciki da takaicin sace ɗaliban. Yana kuma bayyana cewa wannan aiki ne na ƙeta, sannan kuma ya kira ga hukumomin Najeriya da su tabbatar da tsaro a makarantu domin a kare lafiyar yara da kuma tabbatar da ci gaban iliminsu. Ita ma ƙungiyar Amnesty International mai kare haƙƙin bil'adama ta bayyana wannan al'amari a matsayin wani hari akan sha'anin ilimi. Hukumomin Najeriya dai suna cewa suna kokari domin tabbatar da tsaro, amma 'yan ƙasar da dama na ganin ya kamata su ƙara ƙoƙarin da suke yi. To dai mai saurare, kamar yadda ka kalla idan baka manta ba dai a kwanakin baya ne dai a jihar ta Katsina aka sace ɗalibai sama da kimanin 500, inda haka zalika idan baka manta ba a kwanakin nan da suka wuce mun kawo maka rahoto inda aka sace ɗaliban makarantar kwana su ma a can jihar nan da in baku manta ba. Sai yau gashi muka wayi gari kuma da wannan sata ta waɗannan yara na makaranta sama da guda 300. Babu shakka ya kamata gwamnati ta yi halin in kula akan irin wannan abubuwa da suke faruwa, domin kuwa abin ya zama kamar tatsuniya ko kuma mu ce ya zama kamar fim. Kowace makaranta yanzu 'yan bindiga biyu suke suna kwashe ɗalibai a cikin makarantar, babu ji babu gani, kuma gwamnati ta kasa yin komai. Babu shakka ya kamata gwamnati ta duba ta gani, domin kuwa wannan mutane da suke yin wannan abu ba su fi ƙarfin gwamnati ba, kuma ya za a ce su ringa ɗiban yara suna fita da su har su gama fita da su inda suke so ba tare da jami'ai sun kamo su ba.
Shin jami'ai ina suke zuwa ne a irin wannan hali? A ce an zo an ɗebi yara har sama da 300 an fita da su. Shin tsaron ƙasar nan ya yake ne? Shin mai saurare mai ra'ayinka dangane da wannan rahoto? Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Allah Ubangiji ya kare mu ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu, duk wanda suke da hannu a cikin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah Ubangiji ka shirye su, idan ba su shirye ba Allah ga kanan ga su.